Abdul, kamar dai na ka canza. Ko dai arziki ne suka ci uban na da. Mun yi kwana biyu ba mu haɗu ba ko? Haka ne. Kamar dai wannan mashin ɗin naka ne ko? Mota ne ni nake hawa. Kawai mashin ɗin na siya ne kawai don kin san gosulo yana yin yawa a cikin gari. Shi yasa kawai na siya mashin ɗin nan nake ɗan yawo. Saboda idan na ga wajen gosulo sai dai in sa kai kawai mu ci abu ba tare da wani. Go ask your grandfather. Kuma fa yana da tsada. Kamar ma ya fi kuɗin wata motan ko? Wannan haka ne baby. Dama kin san kuɗin mashin ɗin ne? To wani yara angom da ya siya. Sai yanzu kamar kuɗin shi miliyan 1 ne ma ko ya hauka haka? Ni a guri na wannan ba komai bane. Kamar wannan mashin ɗin zan iya siyan guda 100 in kyautar da shi. I want problems always. Mana baby kina mamaki ne? Miliyan 100 fa kenan. Wani abu ne? Ni gaskiya waje na wannan ba komai bane. Na riga na saba. Ai baby kwana biyu abin da ya canja ne. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Barka da fitowa. Lafiya kala wallahi garin. Lafiya kala wallahi. Dama in nace ta yake ne nan ba ko za ka dan taimaka ka ban aron mashin din kan jin dawo shaf shaf. To in wannan ne ai ba komai bane. Haka yanzu amma fa kasan ba wai dadewa zan yawa kofar gidan naku. Baby yake ciwo. Wai da ba wannan garki ne. Abba yanzu ka kaso a gigice me ya faru? Abba kai min magana me ya faru ne? Mashin dina fa. Na samu matsala ne na shigo gida kafin da mutum sai Allah sace mashin. Hai haba. Saboda an sace mashin shin zaka wani gigice haka? Wannan fa yafi karfe irin su guda 100. Ki dalla ki bar wannan magana. Kai. Mashin dina fa. Na rantse da Allah kowa ya ubanka a garin nan sai ka biyan mashin dina. Baby. Yayana ne fa uban mu ka zaga. Ke yayanki ina ruwa na? Ai ko ke ce in baki mai da hankali ba sai na dura miki ashar. Me mashin din ne ma ke kira ni? Awanka nawa? Tintini kake ta ce min kana zuwa awanka nawa? Tunda na siya mashin din nan fa ban hawo ba fa ku kuke ta hawan wannan mashin din fa. Allah dan annabi kai maza ka dawo min da mashin din. You can never, you know you can. Ya kuri ba ni minti biyu ga ni ina zuwa. Ina zuwa. Kin ji abin da yace ko? To na rantse da Allah kowa ya ubanka garin nan sai ka biyan mashin dina. Allah malam cika ni mashin din kana nan bai bata ba. Mashin dina yana ina. Mu je ka nuna mu. Kai kawai daga aro ko zaka zo. I don't want peace. I want problems always. Kawai ya gaba da aron mashin kawai. Mashin din ni ma ba nawa bane. Ba ga mashin. A ne. Hato. Kai. Wata mashin din. Baby. Abin da ya sa mashin din Allah ba. dakata. Ka ba kai mun baki. Ka ga mutumin mutuncin da dan wana yanzu ka zo kana wani cin yawo. Abba dan ya so. Abba ne. Keep playing. Just keep playing.